Baba ya aka yi ne. Wallahi noma ne. Ni da kace gani na kaina wallahi tallahi sai a hankali kawai dai juriya ce irin ta. Ni wallahi yunwa nake ji ma wallahi tun shekaran je wance abinci ba wallahi. Gaskiya ne wallahi ni ma wallahi tun shekaran je wance abinci ba. Yanzu me abin yi? Kawai dai to ga mu nan dai ka. Baba ka ga wancan kyattan ya zo. Bara ya zo to muga ko za mu samu wani abu. Maza maza a ya garin ne kace ka fito ya harkokin ne wallahi tallahi ya na kun yi jigun-jigun ne wallahi yunwa muke ji ka gan mu nan di yunwa muke ji tun shekaran jiya ba mu ci abinci ba tun shekaran jiya ne wa ciki na MT yake a bar dai na gani ko zan iya yin wani abu ha hanawa wannan ne kuka kwafiya to ga samana to yana waka ki haba sai da baka ko sisi haba Allah ya baka bebe Allah ya tsare Allah ya baka bebe to bai ya ranka wace yadda take ne kudin ne ga shi sai to bare da tuba sai ga wani saboda ko Allah zai sa ka da gaska my money my body na your own is a we are by Okay. Ina ga garin ma ta ga garin mai da ba mu kalle da baba ya aka yi ne ya aka yi ne ta so ki kwa din ke I love you mama ci arin abba wallahi na ganta abba mu je da kake yi wannan da abba kai ni da kake yi wannan mu kana ba da kake to ne lokacin fara wani ah don wuri ko ai Hey, what did you ask me? Big T, Kanoi, Kanoi. Baba, let me check. Yeah.